Bismillahirrahmanirrahim. Afrin, kashi na shida. Shaƙuwarsu da Anty Fatima da yadda kullum yake tare da Hajiyarsa sai ta ja baya. Ya zamana sai ya ɗauki tsawon kwanaki 2-3 bai je gidan Hajiyar ba. Anty Fatima kam sai dai su haɗu gidan Hajiya idan an yi sa'a ya zo. Bai fahimci komai ba, kamar yadda bai ɗauki hakan a matsayin wani abu ba. Haka ne ya ci gaba da rayuwarsa tare da farin cikinsa, kamar yadda ya saka mata suna, har zuwa sanda suka samu haskensu. Afrin, Number 025 Madaki Close, Unguwan Dosa, Kaduna, 9:26 p.m. Flashback. Gaskiya samun hankalin Mr. Farid ba aiki ba ne ƙarami. Hakan yana kama da kice za ki ɗauki dala ko goron dutse babu gammo, domin shi miskili ne na bugawa a jarida. Sannan uwa uba matarsa ta gida ba ta bar wata kafa da wata mace za ta iya samun ganin ko da ƙyallen haƙoransa ba. Idan akwai hanyar ma da za ki iya samun hankalinsa, to ina ga hanya ɗaya ce zuwa biyu. Na farko, Mr. Farid mutum ne ma'abocin son abinci, musamman abincin gargajiya. Yana son abinci mai daɗi fiye da komai, sai dai kuma kash, matarsa raguwa ce a wannan fannin. Idan har ba ruwan zafi ba, to bata iya dafa masa komai ba. Ajiyar zuciya mai nauyi Fauza da ke sauraron Suwaiba ta saki, ta dube ta ta ce, zan iya bi ta wannan hanyar na shiga gidansa? A'a, ba zai yiwu ba kam, don Dr. Farida kamar yadda na gaya miki, bata bar wata hanya da wata za ta iya ganin haƙoran mijinta ba. Bata yarda da wata mace Bahaushiya ta shigo mata gida da sunan mai aiki ba saboda kishi ko soyayya dai oho. Masu aikinta maza ne, mazan ma Turawa, waɗanda ba sa wani abu idan ba aikinsu ba. Mahaifiyata ce kawai ta yarda ta zauna ta kula mata da yarinya, ita ma don tana tsohuwa, kuma Allah ya haɗa jininta da ita. Dan da lokacin da aka kai ta ce a'a ta koma, ko me kuma ta gani sai ta ce ta zo kawai. Ita ma ɗin aikinta kawai shine kula da yarinya, sai ta girka abin da za ta ci, amma ba ta yarda ta dafa ko da ruwan zafi ta ba mijinta ba. Idan ta san wata ai bata san wata ba. Me hanyar ta biyu? Sai da Suwaiba ta muskuta sannan ta ci gaba. Sai hanyar danginsu, mahaifiyarsa da yayarsa. Sam dakta ba ta son suna raɓar su, ita ma kuma ba ta wani ganin su da daraja. Shi kuma tsananin soyayyar da yake mata yasa sam bai ganin aibin hakan. Saboda wannan yasa shaƙuwa da soyayyarsa da 'yan uwansa ta ja baya, ba kamar da ba. Ta san duk wata hanya da kissa da za ta yi ta hana sa zuwa wurinsu ko yi musu wata hidima, duk da dama ba jiransa suke ba. Ta sake yin shiru, tana sa haƙoranta a kan lips ɗinta, ta datse da ƙarfi tsawon lokaci kafin ta ce, na gode ƙwarai Suwaiba. Insha Allah zan cika miki alƙawarinmu da zarar na kammala komai. Har ta so mu tattara kayanta sai ta dakatar da ita, na manta. Akwai wata hanyar kuma. Ta tsaya kawai tana mai da hankalinta gare ta. Afrin. Afrin kuma? Sai tambayar don bata san inda ta dosa ba. Mr. Farid yana yi ma Afrin wata soyayya marar iyaka. Ina da tabbacin nuna soyayya ko da ta ƙarya ga Afrin kan iya baki wani matsayi a wajen Mr. Farid. Wataƙila hakan ya iya sawa ya baki hankalinsa. Present. No, soyayyar Afrin a raina ta gaske ce, ba shiri ba ce. Soyayya ce da Ubangiji ya dasa min, kamar yadda yake dasa ma kowace uwa soyayyar 'yarta. Ina son ta a matsayinta na 'yata kuma jinina. Ina son ta a matsayinta na wacce ta kwanta a cikina tsawon watanni. Ta faɗa da ƙarfi tana miƙewa tsaye, kamar yanzu ne Suwaiba ke zana mata zancen. Don kuma sai ta koma ta zauna daɓas tana jin wani abu mai nauyi ya tokare mata maƙoshi. Hannu ta sa ta ɗauki fen ɗin gabanta tare da wata doguwar takarda da aka yi zanen wani buldin da ke kama da itire. Ta ja tik a gefensa. Ka shigo hannun Mr. Farid. Breakfast, lunch and dinner. Ba za ka taɓa ƙara jin daɗin wani abinci idan ba wanda na girka da hannuna ba. Lallai sai na cimma burina a kanka. Sai ta matsa ga ɗayan zanen da aka yi, shi kuma family ne aka zana. Da fen ɗin hannunta ta shiga zana iska a fili kuma tana faɗin, zan shiga cikin ku, amma sai na fara bi ta kanka Mr. Farid. Kai da kanka za ka kai ni cikin ku, na illata ku kuma. Ta saki huci sannan ta tattara takardar nan da fen ɗin ta mayar inda suke. Wayarta da ke caji a gefen bedside ta janyo ta kunna data. Ta ɗan shiga WhatsApp ta yi chat na minti 5 zuwa 7. Wayarta da ke caji a gefen bedside ta janyo ta kunna data. Ta ɗan shiga WhatsApp ta yi chat na minti 5 zuwa 7. Ta fito ta faɗa IG.
Nan fa ta ɓata lokaci sosai wajen kallace-kallacen bidiyos na girke-girke iri daban-daban na gargajiya. Saboda shi ta tattara dukkan alƙiblar rayuwarta ta mayar ga abin da ya shafi girki. Tunda Suwaiba ta bata tabbacin abin da ya fi so kenan, a yau kuma tana da tabbacin fatsarta ta soma kama kifi. Tsawon lokaci da kuɗaɗen da ta ɓata ba su tafi a banza ba. Ka san idan har zai iya kasa cin abinci ya zo wurin cin abincin nasu ƙarfe 9 na dare, lallai ɗanɗanon abincin ya karɓi bakinsa. Tana kuma da tabbacin daga yau ya samu wurin zuwa kenan. Da wannan barci mai daɗi ya sure ta cike da mafarkai masu daɗi na cikar buri. Daga Traditional Taste Eatery kai tsaye gidan ajiyarsa ya wuce kamar yadda ya faɗa, har ya kai kuma yana mai cike da shauƙi da santin wurin. Lokacin da ya shiga falon Hajiyar yana ta faman murmushi tamkar wani yaro da aka ba kyautar alewa. Hajiya na zaune a babban kujera tana jan carbi, tana ganinsa sai wani farin ciki ya lullube ta. Ta ji kamar ta isa gare sa ta rungume sa. Allah ya sani kwana biyu ta yi kewar rashin ganinsa. Yanzu kuma da ta gansa sannan ta gansa yana farin ciki haka sai ta ji farin cikin nata ya sake ninkuwa sau babu adadi. Assalamu alaikum Hajiya ta, fatan na same ki lafiya, ya ce da muryarsa mai cike da farin ciki. Wa alaikum salam, sannu da zuwa, lafiya lau, ta amsa masa tana ƙoƙarin ɓoye damuwarta akan kwana biyun da ya ɗauka bai zo sun gaisa ba. Ya ƙarasa ya zauna kusa da ita gami da janyo ɗayan hannunta da babu carbi ya haɗe da nasa. Amma dai ba ke kaɗai ba ce a gidan nan ko? Mubina, babbar yarinyar Anty Fatima na ciki, ina jin ta yi barci ne. Ok, kin ci abinci dai ko? Wannan karin da murmushi ta amsa masa. Na ci, kai fa? Ya gyaɗa mata kai da sauri. Na ci Hajiya ta. Na ci abincin da na jima ban ci irinsa ba tun lokacin da nake ƙarƙashin kulawarki. Ta kalle sa sosai tana nazarinsa, sai kuma ta ce, oh, shi yasa na ga kenan kana ta farin ciki. Wallahi kuwa Hajiya, wani Traditional Taste Eatery aka buɗe nan Kawo bypass. Bana jin ya jima sosai don ban yi 2 months da bi ta wurin ba, amma ban same sa ba. Kar ki so ki ga wurin, ba ƙaramin abin burgewa ba ne, abinci irin na gida kuma yadda kika san ke ce kika dafa. Na ci waina da miyar taushe, na ci dambu, na ci tuwon shinkafa da miyar kuɓewa. Wallahi kuwa Hajiya ban taɓa jin daɗin abinci haka ba kwana biyu. To wai duk lokaci ɗaya ka ci waɗannan abincin da ka lissafo mani? A'a Hajiya ta, ina miki maganar breakfast, lunch da dinner ne. Hajiya ta kalle su da murmushi mai ɗan ɗaci, amma bata ce komai ba. A ranta zuciyarta cike da damuwa. Yaron da ke da iyali a gida amma kullum yana yawan cin abinci a waje. Wannan ba halin namiji bane mai hankali, balle uba. Allah ka kawo ma yaron nan mafita. Ta gyara zaman hijabinta sannan ta ce da shi da sanyi, Alhamdulillah. To Allah ya sa hakan alheri ne. Sam bai lura da canjin yanayin fuskar Hajiyar ba. Ya ci gaba da bata labarin yadda aka tsara eatery ɗin, yadda mutane ke taruwa can, da yadda komai yake tafiya cikin tsari kamar dai sauran eatery ɗin da yake zuwa. Zan zo miki da shi next time idan na je. Ta yi murmushi tana kaɗa kai. A'a, wannan naku ne. Sa'o'i sun ja, dare ya fara ruruwa, suna zaune suna hira da Hajiyar, kansu akan kafaɗarta. Hajiya ta kalle shi da idanu masu rauni da ƙauna uwa amma kuma cike da fahimta, ta ce, Farid, ka tashi ka wuce gida ka huta, na san iyalanka na can na jiranka. Ya ɗan sosa kai, duk da su duka suna jin daɗin irin wannan yanayin, amma hakan bai hana Hajiyar ta umarce shi ya tashi ya je ga iyalinsa. Ko ya so ya yi mata musu ko haka za ta takura shi. Wannan yasa yake ƙara ƙaunar mahaifiyar tasa. Da ya miƙe ya ce, to Hajiya, bari in wuce tun da kin kore ni, sai Allah ya kai mu. Yi min addu'a. Allah ya tsare ka, ya ƙara maka kwanciyar hankali, ta ce a fili, amma zuciyarta tana addu'ar ya daina wannan yawon na cin abinci a restaurant, gashi kuma da iyali. Amin Hajiya ta, ya ce yana sumbatar hannun Hajiyar, sannan ya miƙe ya fice. Yana fita Hajiyar ta sauke ajiyar zuciya mai nauyi, ta ɗauki carbinta ta ci gaba da tasbihi tana roƙon Allah ya shiryar da ɗanta zuwa abin da ya fi zama alkhairi. Shekara ta 2017, ƙauyen Tsuntsuwa, 12:30 na rana. Kwance yake saman tabarma a ƙasan bishiyar bedin da ke cikin tafkeken tsakar gidan nasu. Iska na kaɗawa a hankali yana shiga jiki cikin siga mai daɗi. Matan gidan nasu suna ta faman kai da kawansu, wasunsu na dakan furar da suka saba don fita da ita cikin gari tallan. Hadisin Zadul Muslim ne a hannunsa yana nazartar hadisan ciki ɗaya bayan ɗaya. Wani yaro ya sallama a gidan
ya amsa ba tare da ya bar abin da yake ba. Sai da ya ji yaron ya faɗi saƙon da ya kawo shi tukunna ya ɗago da sauri ya kalli yaron ya ce waye yake sallama da ni? Wata ce, ya ba da amsar da ya sa shi tsayawa cak. Su ma matan gidan sai suka tsaya cike da mamaki, don ko wannan sabon abu ne wurin su, wai mace ta zo sallama da namiji har cikin gidansu da rana kuma tsakan. Wace ce? Ya sake tambayar yaron. Fauziya yar gidan Baba Salihu mai goro. Ai bai gama rufe baki ba ya miƙe tsam har da tuntuɓe ya yi waje, don kusan ma ya riga yaron fita wajen. Matan suka bi sa da kallo rike da baki. Yana fita kuwa ya same ta tsaye kofar gidan ta kafe hanyar fitowa daga gidan da ido. Da alamu dai tana jiran fitowarsa ne. Fauziya ke ce da kanki? Ya tambaya da mamaki a fuskarsa lokacin da ya fito. Bata ba su amsa ba sai ta tambayar da ta dora. Ustazu, ashe dama wannan geman naka da yanda kake damun mu da isar mu da Allah ya ce annabi ya ce duk a banza ne, hakan bai hana ka zumbula ƙarya ba. Yanda ta yi masa maganar gatsau ya sa kunya ta lullube sa. Ya juya hagu da damansa don tabbacin babu mai jinsa, sannan ya ce yana ƙasa da murya. Fauziya, ƙarya kuma wace irin ƙarya na maki? Ai ka fi ni sani, yanzu a gidan uban wa muka daidaita da kai da zaka samu iyayena ka ce ka daidaita da ni? Da wa ka daidaita? Ko ban gaya maka ni na fi ƙarfin ka ba? Ni fa ba kalar matar ka bace. To wallahi hawainiyar ka ta kiyaye da mata. Ni ba sa'ar auren ka bace, na gaya maka. Na ce ba na son ka. Ba na son ka. To ka rabu da ni mana, ka kyale ni tunda ba a dole. Ka je ka samu daidai da kai, daidai ajinka. Haba. Sai ta juya za ta tafi. Har ta yi taku ɗaya, biyu sai kuma ta tsaya. Ta sake juyowa ta dube sa ta ce, kuma wallahi wannan ya zama na farko kuma na ƙarshe. Wallahi duk ranar da ka sake min irin wannan, sai na yaga rigar mutuncinka a ƙauyen nan. Yanzu ma wallahi ka ci darajar Ƙur'ani da yake bakinka a koyaushe. Da sai ka yi da na sanin wannan ƙaryar da ka min. Shi dai yana tsaye a wurin kamar wanda aka dasa, har ta sake juyawa ta wuce tana tayar da ƙura, sai ka ce wata dokanya. Bai sanya aka yi ba, sai kawai ya ji hawaye suna neman ziraro masa. Ya yi saurin komawa gefe ya durƙushe ƙasa gami da riƙe kansa. Da ya ji ya yi wata irin sarawa da ƙarfi. Babu abin da kunnuwansa ke tariyo masa face yadda Fauziyar take maimaita ba ta son sa. Yana nan duƙe ya ji alamun tsayuwar mutum. Ɗagowar da zai yi da kansa ya ga ko waye shi a tunaninsa ma ko ita ce ta dawo, sai ya yi arba da Shole. Malam Ahmad, da gaske ne ta zo nan? Ta tambaya da wata irin kaɗuwa a fuskarta. Da iya ba ta amsa ba sai miƙewa da ya cike da ƙwarin gwiwa ya dube ta ya ce ta zo Shole. Wa ya faɗa miki ne? Ita ta gaya min yanzu, shi ne na ce bari in hanzarta in zo in gani idan da gaske ne. Don Allah malam ka yi haƙuri ka. Ta soma ƙoƙarin ba sa haƙuri kamar ita ce ta yi laifin. Kin ga Shole kar ki damu, ni ne na janyo ai da a ce ban je na samu yaya Hashimu ba, da ban zamar da ƙimata a gare ta ba. Ni kuma wallahi Shole abin da ya sa na yi haka saboda tsananin soyayyar da nake mata ne. Ba na son rasa ta. Na yi tunanin idan iyaye suka shiga magana ta da ita za ta tsaya ta saurare ni. Ban san cewa za ta dagula komai ba, da ban aikata ba. Ya ƙarasa da wata irin karyayyiyar murya kamar mai shirin yin kuka. Ita dai kam Shole har sai da guntayen hawaye suka zubo daga kwarmin idonta. Kai haƙuri malam, ta sake nanatawa tana sunkuyar da kanta ƙasa, don ba ta son ci gaba da kallon fuskar tasa da take karyawa zuciya. Babu komai Shole, ki je kawai, amma don Allah ki ba ta haƙuri kar ta yi fushi da ni. Wata irin ɗagowa sai ta kalle sa, duk kima duk mutuncinsa, amma ta take wannan ta zo ta same sa har ƙofar gidansa ta ci masa mutunci. Ita tsurir da ita, amma bai ga wannan laifin nata ba sai ma haƙuri da yake neman a bata. Bata san lokacin da bakinta ya subuce ya furta malam don Allah ka haƙura da Fauziya haka nan. Ba ta son ka, sai wahalar da kai take. Ki yi haƙuri Shole, amma ba zan iya ba. Kin ga gidan nan? Ya nuna mata gidan nasu da yake ƙoƙarin shiga. Babu yanda ba ta yi da ni akan na haƙura da ita tunda ba ta so na, amma na kasa. Ba laifina ba ne. So ne, so ne, shi kuma so bai ji bai gani, don haka don Allah ki yi haƙuri. Kuma wannan maganar ta daina fitowa daga bakin ki, don ina matuƙar jin kunyar ki. Yana kaiwa ƙarshe a maganar sai ya juya ya shige gida abinsa. Ita kam Shole gwiwayenta ne suka yi sanyi, ta zuba ma hanyar da ya bi ido cikin tsananin tausayinsa. A ranta tana nanata kalmominsa na ƙarshe. So ne, so ne silar komai. Wannan wani irin so ne haka? Lallai kam Shole ke ma kin tabbata wannan wani irin so ne da
bai fahimta, bai jin an ce ba a san shi. Kai Allah ka raba mu da son maso wani, wanda Hausawa ke kira da ƙoshin wahala. Ku kasance da mu a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Sai anjima.